tun da ni ne muke magana kin mun shi ya kamata a ce ko magana ɗaya ce kin mun dan amma sun kin banne ya surutu ne ke kamata a ce ki ringa haka kinga baiwa Allah ki taimaka kin magana ko da sau ɗaya ne kin ji kinga ina miki magana kin mun shi biki ce mun komai ba to tunda ne miki magana kin yi kula to dan Allah ko dan nan baki dan samu sai ringa kiran ki mala kai Kudinki 2000. Malam, dan Allah ina wanda kuka nemi da shi sai a nan wurin. Okay, ba tare muke da shi ba ne? Ba tare muke ba. Me faru? Waya na da ke a hannunsa. To ai na zaci tare muke da shi. Amma na gan shi fa a jikin mota a nan waje. A nan waje? Mu je na gani. Motar sanan wurin. Motar shi kuma? Security. Zo mana. Wannan motar waye ne? Wannan motar manaja ne. Motar manaja. To ke motar Motar manaja? Da yake faruwa haka ne? A yanzu da wani bata da kuɗi ba. Wani kuma? Ya fita yanzu? To ke kin ba wani wani? Ya fita da waya na. hello ya kai sanda wallahi akwai wata mai zafi da na samu amma fa gaskiya mai dimi ce amma za ta kai gaskiya in dai za ta kai 20 zan kama ita akwai kuɗi a ƙasa dai ko to babu matsala ka jira ni kawai ga nan zan tara mashin yanzu zan to yawwa dan kai wani lokacin akwai wasa ne yawwa ba wani lissafin saboda kayan nan nima da wahala na samu su ba wani wahala kawai sai dai na an tiyo kawai shikenan Na za ka yi ta ne? maraba nake so kai ni Kudin ka 150. dan ba da naira 100 malam na yi mantuwa Malam ban waya.